har wani ne ke cewa umma ki sa takalmi, na ce ina amfani sa takalmi, za a harbe mu. Haka na fita, daga baya sai na ga da na sa takalmin da ya yi mun amfani. Dan washe gari da aka gama kona komai ina son in shiga, sai zama su glasses ne da menene suna sukan mutum, kaga da takalmi zai dan taimaka mu, amma da yake ni na dauka kawai kashe mu za a yi. Muna fita ga su nan za su harbe mu, shikenan sai ban dauki ruwan ba, sai na bar shi. Sai kuma gashi muna tare da yaron nan da aka harbi kafan shi, har kuma yana jin kishi. Na ce kai da na sani na ɗauko ruwan nan, to ban ɗauko ba. To ga kishi ga yunwa matsananci, amma sai Haidar ya je wajen gajin ɗin nan wanda ke ɗakin baki akwai inabi, sai samu wasu inabi ba su ma nuna ba sosai, sai aka ba mutum 2 abun nan. To da muka ɗan cici haka, that was the next morning kenan, ran Sunday, a ran Monday kenan. Bayan of course da safe sai muka lura ba kowa. Dama tun cikin dare mun daina jin, tun ma ni na ɗauka dare ne, daga baya suke ce mu ai rana ne. Mun daina jin kabbara, even though sai mutum ya ta jin kabbara din, amma sai in ce kamar na ji kabbara, sai su ce lalle ba kabbara bane. Wanda muka daɗe muka kwana muna ji a kunne mu kamar ana kabbara, suka ce ba kabbara bane. Shikenan da safe dai mun yi sallah. Da daren nan ni ban da yake na yi ta bacci ne, so da dare da safe da na ce ba su ma shigo ba, sai Mustapha Awwal sai ce mu ai sun yi ta shigowa da dare, suna ta haska mutane. Shine malam ke bani da sun yi ta haska mutane, suna ta su ƴan uwa da aka karkashe ne sai su je su haska su haka. Allah ya kiyaye ba su zo inda muke ba, kuma wajen da ba an kulle bane, amma Allah da ya kiyaye, kwas an rufe, amma kuma Allah da ya kiyaye su ba su gan mu ba, mu kuma su ƴan uwa suna ganin su sai su je su abun nan haka ne. To shikenan sai a bayan mun sallan subahi har na ce ma malam gaskiya na gaji, kafa na ya gaji, ni na fi son a bar ni a tsakar gidan nan, namu tsakar gidan kenan, in kwanta a nan in miƙe kafa. Sai ce ki yi haƙuri ki dawo ciki, dan we are not sure cewa sun tafi, kila su dawo. Shikenan sai muka koma ciki. To sai Haidar ya je samu wannan inabin ya bani. To kowa mu dai da muka ci, sai na ji Haidar na cewa alhamdulillah, har na daina jin kishi da yunwa, dan guda 2 ko 3 da ya ci. Sai na ji kowa ma ya ce haka ne, ni ma haka nan da na ci, na ji kishin ya rabu da ni, kuma yunwa ma ya rabu da ni. To sai wannan brother din, akwai wani brother a tsakar gida, sai kawai muka ga ya tashi ya zauna. Sai Haidar ya ce ga wani dan uwa na ya farfaɗo. Sai ya ce bari in kai mishi inabi, sai ya kai mishi wannan inabi. Sai ya ce ina jin kishi, sai ya ce mishi ba ruwa, amma ka sha wannan ke da kai ya kashe maka kishi. Sai ya bashi wannan. To shine sai Zainab ta samu tankin ruwa da ya riga ya fashe din nan. Da abun dauka ma ba ruwa, sai da ta bude ta dan tara abun swan haka, sai ruwa ya dan ɗiɗɗigo haka. To dama ta tara na farko, ruwan ya ɗiɗɗigo, sai muka ba yaron nan da ya ji rauni dan yana ta jin kishi ya sha. To da ta sake tarawa, sai tun da wancan ya ce yana jin kishi, sai Haidar ya ce bari in kai mishi. So da ya tashi, Allah ya kiyaye zai fita kenan, kawai sai wani soja ya shigo. Sai muka ce ashe suna da ku duk suna waje ne. Sai aka koma, sai aka ce ga wani soja ya shigo. Sai Allah da ba dan haka ba, da ya je bashi ne kawai, sai za a gan shi a lokacin kila a harbe shi. Sai shikenan sai ya zama ba a iya kai mishi ruwan ba. To muna nan, to kamar yadda abin sai ana ta bugowa, akwai wasu miyagu da suka ce su brothers ne, suka yi ta bugowa, wasu mun san su, ba za no need ma faɗi suna, amma dai suka yi ta bugowa, suka yi ta buga ma Muhammad. Yawa abin da na manta shine Muhammad throughout ya yi ta roƙon, ya ce mun yi fad ya ma taso, wai gashi nan zuwa tun daren nan da ya ji ana harbi. Sai na ce don Allah Muhammad, there is no need ka zo, kai ka tsaya inda kake, kama bar gidan da kake, don kai ma za su bi ka har nan. Kada ka zo, kai gara ka tsaya ka wanzu. Idan ka wanzu nan gaba sun san akwai magana, amma kada ka zo. Zuwa can kuma sai ya sake bugowa, umma ni fa na ji ana kashe mutane, ni fa ba zan iya zama a wani waje ba, ni fa zan zo. Sai in ce Muhammad kana son ka bakanta min rai ne ko? Gaba ɗayan mu nan kashe mu za a yi, kada ka zo, in ka zo kai ma za a kashe ka ne. To ina amfanin ka zo a kashe ka? Ba za ka iya taimaki mu da kuma za a kashe ka.
sannan in kai kana nan gaba akwai magana, su ma sun san akwai magana, da haka kada ka zo. Haka na yi ta roƙon Muhammad, sai na je na haɗa shi da malam, ashe ya yi ta buga ma malam ma da samkin ya ta ce mishi kada ka zo, ka tsaya inda kake, tunda dai in ma ka zo kai kaɗai ba abin da za ka ƙara mana, kana zuwa ba ma za a barka ka zo gida, already sun zagaye ko ina, ba za a barka ka zo gida ba, kashe ka, tunda wani agent ɗinsu za su nuna su ce ga ɗan malam kuma za su kashe, so kan ma ka zo. Shikenan, so har safen nan yana ta cewa zai zo, har aka harbe ni, yana cewa muka ce to ina amfanin zuwanka. To sai wannan wani mugu sai yana ta buga mishi da sunan shi brother ne, wani brother ne wanda brother in invited come, yayi ta buga mishi, sai ya rika cewa wai gashi yayi magana da wane ne wani ya faɗi wani rank ɗin soja, yayi magana ba za a kashe malam ba, ba za a kashe abin nan ba, ana dai son a ya arresting ne, menene duk wayannan ƙarerin. Shi kuma Muhammad yana ganin kila haka nan ne, sai ya ce ga wani ya ce kaza abin nan, sai malam ya ce ka ji ka daina ma magana da shi, yana kai kanka kana cikin danger, a inda kana ina ka bar gidan da kake, sai ya ce ya riga ya bar waje, ita to ka daina magana da shi, yana neman ya nuna ma azzalumi inda muke ne, kuma aka kashe mu kai ma za su zo su kashe ka, so ka bar ma inda kake, ka daina ma magana da shi, kaka sake ɗaukan wayan shi. To sai ya shiga kuma bugo wayan da namu wayan, of course ni na riga na bar shi a ciki, because ni na fito na lokacin da za a harbe ni ne, ko ni na bar shi a ciki. Sai wani waya karami da ke hannun Suhaila, sai yana ta bugowa ta nan wajen, sai ya ce wai ina kuke ne, yana son ya magana da Abu. Sai Suhaila ta ce ai mu nan muna gidan makwabta ne, ba mu san inda Abu da Umma suke ba, dan mun gano shi agent ne. Sai Suhaila na gaya mishi haka ne, shine har ma daga baya malam ya ce ki daina ma ɗaukan wayan shi, har da cewa ai gani nan yanzu a gaban gidan, na zo ne kuma za a cece ku ne, ba wai kashe ku za a yi ba, kaza. Sai Suhaila ta ce to ai na gaya maka ni ban san inda Umma da Abu suke ba, sannan kuma mu muna gidan makwabta ne, kuma ba zan iya gaya maka ma inda muke ba, wani gida muka shiga muka farke, zuwa can kawai sai muka ji makwabtan mu, sai aka ji ana ku fito, muka ce yauwa kun gani, wato ya musu signal suna nan, ku fito dukan ku abin nan kaza muka ji suna wannan. Shikenan sai muka gano lalle ashe dama he wants to know where we are ne, ya nuna musu. To ana cikin haka nan sai wani ya bugo wanda mun amince mishi, ba mu dauka, of course yana gwamnatin su, amma mun amince mishi, muna ganin ba yadda za a yi shi a haɗa kai da shi a cuce mu. Sai malam ya ce aka ce wani ne, sai malam ya ce a ɗauki waya ne, sai Suhaila ta ɗauki waya ne, sai ya ce ina son magana ne da malam. Sai Suhaila ta ce ai yanzu mu inda muke mu san inda Abu da Umma suke ba, amma kana iya gaya mu, alabashin Allah ya sa mun gan su mu a gaya musu. Sai bai faɗi komai me yake son ya faɗa ba, ya sake bugowa, aka sake gaya mishi wani. To shikenan ana cikin haka nan, ba daɗe da Suhaila ta yi wannan maganan ba, ko sun yi locating inda maganan ke fitowa ne, amma kila ma ba haka nan ba ne, dan mun ji ta tsakar gidan nan namu na ciki, sai muka ga sun ga sun fasa garo, sai suka shigo ta nan, suna da yawa, suka shigo ta nan wajen, sai suna ce ma wannan so called brother wanda ke musu jagora, suka ce ai kai ka san kowane, kai ka nuna mana wuri, ai kai ka san kai dan gidan ne, ka san ko ina a cikin gidan, da haka witness ya nuna musu ya san ko ina, kuma maybe da gaske shi ya san ko ina, tunda sukan shigo su yi wasu abubuwa, ai ka san ko ina a cikin gidan, ka nuna mana inda suke. Sai ya yi dariya. Gab da lokacin sai Haidar ya ce ma Abba za su ga inda muke, me yi ake a shi a wannan mafarkin abin da ya gani kenan, sai ce Abba za su ga inda muke. Sai Abba ya ce mishi Allah da ya kare mu tun shekaran jiya, shi mai iko ne akan ya ci gaba da kare mu. Shikenan kawai muna cikin haka sai muka ji an buɗe ƙofa, da dai muka ga haka nan, ko sai na sauka, dama ina kan wannan bencin, sai na sauka, so sai malam dama suna kwance ne, sai na waiga na kalli malam, sai na yi ma malam haka, na mishi haka, na ci ka tashi haka, because I was hoping cewa idan na tsaya suka gani, dama ɗakin ɗan ƙarami ne, suka ga da ni da yaran nan ne, mai yiwuwa za su tafi su bar mu. So in sun ce mana ina malam, sai mu ce ba mu gan shi ba, ta yi tun da gidanmu ne za su tafi su bar mu. Sai sa ma na yi ma malam wannan
alama din dama yana kwance ne sai na yi mishi haka kada ya tashi na kuma yi haka kada ya magana. Sai to ni yanzu sai daga baya nake tunani ya aka yi su Hammad suna nan, Hammad yana kan bencin tare da ni, yaushe ya shiga gabana ban sani ba. Humaid yana kusa da malam, yaushe ya zo ya shiga gabana ban sani ba. Dan da na gansu ne da na ce su yi baya ne ni ne a gaba. Shikenan sai kawai suka buɗe ƙofa, da suka buɗe sai suka ce cire wannan kayan daga buɗewa fa wayan cirewa hijabi na nace ba zan cire ba, wai faya kawai sai ratatatatata da waga wani a sama wani a ƙasa, na ga wani dunkulalle haka ma ya ta yi da mashin gun sai haka wato ko ina ya samu kenan haka ya ta yi. Suna da yawa suka tunnuke wajen da hayaki. To wannan harbi din shine ya kashe Hammad, ya kashe Humaid, ya kashe wasu yan uwa da muke tare da su. Sannan shine ya harbi malam. Malam kuma shi yana kwance ne. Ikon Allah kuma ya harbe shi. Sannan kuma wannan ni abin da na ji cikina ne kawai. Na ji harsashin yana ta shiga cikin cikina. Ni dai ban ji zafi ba, amma na ji abu ya shiga cikina. To da ya shiga sai na ji kamar ana kwashewa haka, ana kwashewa. Da ya zo da nan kawai sai na faɗi. Sai na faɗi kawai sai na ji Suhaila tana kuka, tana cewa o an harbi Abba. Kawai sai na kalli malam, sai na ga duk fuskan shi jini. Sai kuma na ji ta ce ga kafa, sai kuma na ga kafan ma duk jini, hannun ma duk jini kawai ya rufe shi. Na ce ya aka yi aka samu malam, ni ne a gaba. Kawai sai na ji yara suka ce ga Hammad da Humaid an kashe su. Ashe su ne a gaba. Yaushe suka zo gabana? Ina jin da yake suna jin tsoron kada a harbe ni, su ma sai suka zo suka shigo gabana. Sai na ga Hammad shine kusa da ni, Humaid yana gaban shi. Hammad ya yi haka, wuyan shi a yanke yadda ka san ana yanka dabba. Wuyan shi rabi a yanke haka. Haka da yayi nan a yanke. Haka nake tunawa da shi. Sannan shi Humaid yana gaban shi. Shi ma ni ban ga fuskan shi ba, amma daga baya ya rarrafe cewa kan shi suka tarwatsa. Kuma har farin kwakwalwan shi ma duk ya zuzuba a jikin malam haka da jikina. Shi ya yi haka. Sannan Hammad kuma yana kan shi ma ya yi haka. Amma shi na ga wuyan shi a yanke kamar yadda ake yankan dabba. Amma ta gefe haka. Shikenan. To ni abin da ma lokacin sai kawai sai na ga Haidar. Sai na ji ya ce umma, ya ce abba umma an harbi yaya, an kashe yaya Hammad, an kashe Humaid, gashi kuma an harbe ku, don Allah ku yi mun izinin fita, ni ma a kashe ni. Sai na shiru na kalli malam, na ji bai ce komai ba. Sai ya sake maimaita umma abba ku yi mun izinin fita, ga yaya Hammad na an kashe shi, Humaid an kashe shi, gashi ku an harbe ku, ni ba zan ku banni ni ma in fita a harbe ni. Na ji malam ma still ya sake shiru. Sai ya sake maimaitawa. Sai na yi tunanin wani abu. Na ce yaron nan a raina. Na ce yaron nan bala'in da ya samu su akan ko same mu akan su Ahmad. Yana tare da su Ahmad. Tare aka harbe su, tare aka kai su bariki, tare aka yi azabtar da su har aka kashe Ahmad yana gani. Aka kashe Hamid yana gani. Sannan kuma bayan an kashe da Ahmad Hamid ya bugo don ya ce ga shi yana asibiti, shi lokacin shi ya kubuta da wasu yara din. Sai kawai ni ban sani ba, ni ban san ma ya aka yi ba, na dauka ya san an kashe Mahmud. Kawai sai na ce mishi lokacin da ya bugo min sai ya ce min na ce mishi Haidar, ya ce na ce na Ahmad da Hamid. Sai ya ce min suna bacci. Sai na ce suna bacci, that was wancan waƙiya. Suna bacci, ya ce na ce an musu alluran bacci ne suke bacci. Sai ya ce a suna da bacci ne. Na ce Haidar ka gaya min gaskiya. Na ce ka ga Mahmud ma an kashe shi, kuma zan iya daurewa, ina roƙon Allah ya bani daurewa, ka ba gaya min me ya faru da su. Daidai na ce an kashe Mahmud, ya ce an kashe Mahmud, kawai sai ya fashe da kuka. Sai na gani ashe na bashi bad news ne, shi lokacin ya sani, na ɗauka cewa ni ban san me yasa ma na ɗauka ya sani ba. Sai kawai yaron ne ya yi ta kuka. Sai na ce ka gaya min gaskiya me ya samu Ahmad da Hamid. Sai ce an kashe su. That was lokacin da muka je an kashe su. Don haka kuma yaron nan da ya zo ya yi ta ma blaming kan shi.
cewa shi su Ahmad da Hamid sun riga sun wuce, shi ne da aka harbe shi, shi ne suka dawo don su cece shi, sai kuma su ma aka harbe su. Don haka sai ya ta cewa shi sai yaro yana gaya masu su haila cewa wani lokaci sai ga kamar shi ne ya sa aka kashe su, sai a ce a lalle ba kai kasa ba, ai dukan ku kun je ne don ku yi kariya, don haka ba kai kasa ba. To yaron nan haka ya je ya fita, ya yi jinya, ya wajen shekara 1 yana jinya, da ƙyar ya samu kafan shi. Ya dawo kenan, wannan abun kuma ya zo ya faru. Ga Hamad, an kashe Hamad, ga Humid, sannan mu ga mu dama mu ma tafiya za mu, tunda an harbe ka a ciki, ai sai tafiya. Ni kawai ni tsoron ma kawai da nake ta ji kada malam ya tafi ne ya bar ni. Gara dai ni ina ta jin tsoron kada ya zama ya tafi ya bar ni. Tunda dai ciki ne, I was sure cewa zan san tafi ne kawai. Tunda ka san ciki makisa ne, Allah ne bai yi nufin da ya zan tafi din ba. Na ce to yanzu yaron nan idan muka yi shiru, ina gaya maka tunanin da ke zuciya na da yasa na ce ya fita. Idan na ce kada ya fita, malam ya yi shiru, ni ma idan na yi shiru, in yanzu yaron nan ya wanzu, ba zai rika blaming din mu muka sa shi, mu ne muka bari ya fita. Sai na ce mishi ka fita, Allah ya baka sa. Sai fita. Ina fita sai kawai muka ji su Sajida suka ce an kashe Haidar, an kashe Haidar. Ashe yana fita, ashe da na ce mishi ya fita, ashe Mustapha ma ya bi shi. Mustapha Awal, muna tare da shi, ashe shi ma ya bi shi. Ina fita kawai sai aka yi mishi ruwan wuta. Dukan shi Haidar aka fara kashewa, aka yi ma Haidar ruwan wuta. An ce su 4 suka yi mashin gun suka tura mishi. Da suka wai ashe yana fita sai ya nufe su. Su Sajida suke ba mu ce sai ce ba zan iya rayuwa ba abu ba, sai kawai ya nufe su, kawai sai suka yi mishi ruwan wuta. Suka kama shi, kuma bayan sun mishi ruwan wuta suka kama shi, suka wurga shi wajen tsuntsayen nan, wajen gadin din suka wurga shi. Sun ce haka nan ya kwanta, duk ko ina jini, duk tun daga wajen kan shi zuwa jikin shi haka duk ƙasan ya cika da jini. Shi kenan, kuma ko da suka gan shi ma ya tafi, harbin ya riga ya tafi a shi. Sai kuma shi Mustapha ma yana fita suka harbe shi. Shi kuma sun je yana cewa ya Allah, ya Allah. Don haka shi zai zama da aka kai mu dako tare da shi ne, don akwai wanda suka gaya musu akwai wani kanin ku, wani fari, to abin nan yana nan shi ma a asibiti. To mun ji labarin wasu daga baya sun karasa su, to maybe Mustapha na daga ciki. Amma shi har suka lokacin su yara suka ce sun je na ya Allah, ya Allah. To shikenan sai to bayan wannan harbin da suka yi shine sai kuma suka ce wai a fito, wai still sai suka daina harbin, amma ga bindigogin su da hadda RPG, wai a fito. Mu kuma lokacin sai muna buga waya, mun buga ma su Zakiya da Musaiba da Muhammad, muka ce musu gashi nan mu za mu tafi abin nan. Muna dai faɗin malam da ya yi musu wasiyoyi, sannan kuma ni ma dai kawai na dai musu, ni dai ba wani wasiya na yi ba, na dai musu magana na cewa za mu tafi, su da su dage akan gwagwarmaya kawai. Shi kenan sai bayan wannan suka ce mu fito ko su harbe mu. To shine ai na ji haushi, na ce just imagine, ni kun kashe ga yara ga yan uwa nan, kun kashe su, kun kashe ma yan uwa, tun jiya kashe su kuke ta yi, ni kuma gashi kun harbe ni, kun ma kashe, wai kuma za su harbe, wai mu fito ko su yi harbi. Shine na ce if you do not shoot, you are stupid. If you do not shoot, you are idiots. If you do not shoot, you are dogs. You are bastard. Sai malam ya ce mu a'a in shiru. Lokacin ba su ci gaba da harbin ba. Sai malam ya ce mu shiru, kada abin nan, tunda dai ba su yi shooting din ba, kada ya zama ne na abin nan in harzuka su, kyale su, tunda dai Allah ya rike hannun su, kyale su. Shine sai na daina cewa komai. To bayan wannan ne, shine wannan wani dunkulalle Allah ya tsine mishi, sai ya dauko tsani ya daura a kaina. Kuma malam kuma gashi malam, ni dama na faɗi, ba zan iya tashi ba, dan ni ga ma yara na ba zan iya ma rungume su ba, dan at least na so in ma gansu in rungume su yi musu ban kwana, to ba zai yiwu ba, ni ma an harbe ni, I'm weak. Sai daga baya ma na ga ashe weakness in is terrible. Sai daga bayan da suka fita da ni, sannan na ga ba ma zan iya, wani irin jiri nake gani, ba ma zan iya tashi ba.
shikenan sai ya sa tsani a kai a kaina ya sa tsani kuma ni kuma na danna malam tunda na faɗi ne haka dakin ka san ƙarami ne na danna shi haka har su haila na ce umma ki matsa kafan abba kuma kafan kuma an harbe shi a kafa shikenan sai ya daura tsani yana ta tsalle sosai sai haka ya tsalle a kanmu haka ya tsalle a kanmu shine malam suka sa hannu suka tunkuɗe shi shikenan bayan wannan sai wani cikinsu ya zo ya shigo ina jin shi wakila dunkulallen ne da sai ya shigo haka sai kama yadda ka ga hijabin nan haka dama ne nake sawa sai ya kama hijabi din yawa yana ta kokarin jani sai na rike yawa bai kafin lokacin sai wanda ke saman tanki yana da sniper gun sai yana haka yana kokarin ya ga kafin wannan ya zo ya sa mana tsani kenan yana kokarin sai na lura yana saitin kan malami yana saiti sai na ce ma Zainab ne lokacin sai ta Suhaila tana nan tana ta faman kokarin tsare jini kada jini ya tsiyaye a jikin malam sai na ce ma Zainab da Sajida na ce Zainab ku zo ana ne za su suna saitin kan abba ne ku zo mu kare shi alabashi mu sai an kashe mu tukunna ni ina tsakiyar su Sajida tana nan Zainab tana nan muka rike hannu haka muna kare malam dan in ma harbi ne sai ya same mu to kafin daga shikenan ana cikin haka nan dai abin nan bayan sun yi wannan that was immediately bayan ruwan wutan da suka yi shi wannan yana ta kokarin sniping ya samu kan malam sai har ma yana cewa ashe wai yana cewa dia baba dey inside ka gane a kila lokacin su basu ma san just imagine barbarity din wayannan go dabbancin su kai in an ce musu dabba ma sai dabba ce an cuce shi dan wayan ko dabba ma yana da tausayi wato dan ka a gane wato wahashiya din wayannan mutane wato yadda su ba ma mutane bane ba su da wani su'uri na dan adamtaka wato wasu ma san malam na nan fa suka yi mana wannan ruwan wutan sun dauka ni ne da ni da yara suka yi mana ruwan wutan sai daga baya sannan suka je da baba da inside which means cewa mu ne dama aka harba ba wai malam suke of course malam suka zo kashewa amma da suka ga mu suka harba shikenan to bayan wannan sai bayan kuma muna dai ta waya da sauransu dai haka sai daga baya sannan wannan ya zo ya ja ni ya fita da ni wato yana kokarin fita da ni na rike bencin nan na rike yawwa na tuna akwai lokacin da Haidar zai fita yana da wani sanda a hannun shi sai ya wurgar da sandan da zai fita sai na ɗauki sanda so da shi wannan ya zo bayan sun harbe mu I was weak da ya zo yana kokarin ya fitar da mu sai na ɗauki sandan na buga mishi amma da zan buga sai na lura ashe ba ni da ƙarfi ni na so buga mishi ne ya ji jiki sosai amma sai zama kawai wato ba ƙarfi a bayan hannun to wannan ma sai ya harzuka shi shine ma kila ya zo ya ɗauki tsanin ya ɗora a kaina yana ta tsalle shikenan ya ja ni ina jan wannan gaba ɗaya ka ja ni ya fita da ni bayan na rike abun na rike na shikenan na zama weak ba zan iya ma rikewa anymore ba sai ja ni yana ja kawai gaba ɗaya ya cire min hijabi na sai wurgar da ni a waje da ya wurgar da ni suka yi ta duka na shi na lura musamman wannan dunkulallen ya ta kai mun duka wannan ido yanzu ma wannan idon ko shi doctor din ido ya ce ina da cataract yanzu ba na gani da wannan idon ya ce ina da cataract kuma a sanadiyan duka ne sai ta duka na sai in ya dunkula hannun ko ya kai mun haka to sai na ga wani irin jiri da tun da nake a rayuwa na ban taɓa jin irin wannan wani irin jiri sai kuma su ce in tashi ni fa an harbe ni kila ma ko sun sani ko ba su sani su san ni ne a gaba kuma ni suka dura ma a sashi in na tashi kawai sai in faɗi sai kuma ya dunkula hannun shi ya abuna har ya karya min hanci na yanzu idan mutum ya gani zai ga shaida inda suka yi aiki gashi nan wajen haka baya nunawa sosai amma mutum zai ga ɗan duhu in ya duba zai ga duhu na ya karya min hanci sannan ido na ya kumbura dan ya yi ta kai noshi sosai ya ta mace a kan ido na duk wani lokacin da ya yi noshin sai mu faɗi ba ma na iya tashi sai kuma su ce in tashi shikenan daga ƙarshe dai haka ina cikin wannan hali na ga an fita da malam
na ga malam bakin shi shi ne nake ce muku shi throughout yana ta zikir yana ta addu'a. Na ga bakin shi na motsi sai I was happy cewa at least still yana nan. Dan lokacin in yana wasiya sai in ji yayi shiru sai in ce me ya faru sai yara su ce mu yana nan bai tafi ba tukunna. To har ma lokacin na ce in a ce mishi na ce da Allah ka roki Allah ni ma ya dauke ni kada ka tafi ka bar ni. In ma zai dauke ka ni ma ya dauke ni bana son rayu bayan baka. Shikenan dai suka yi abin nan suka fita da malam. Na ga sun ja shi wani iri haka amma dai na ga bakin shi na motsi yana addu'a. Suka fita da shi to da aka fita da shi sai ina son nima lokacin an riga an fita da wayannan yaran ina ta fatan cewa ya zama ko ma me zai same shi ya zama ina tare da shi in san me ke faruwa. Zuwa can suka zo suka ɗauke ni nima suka sa ni a wheelbarrow tunda ba zan iya tafiya ba. Sai suka ce taurin kai take yi tana taurin kai wani ya zo ya ce kina da an harbe ki ne na ce eh wai taurin kai ne ta ki ne ta abun nan. Na ce in ma kuna su kira yara in su suna da ƙarfi sai su ɗauke ni su tafi. Wai ku kawo akwai baro a nan sai suka ɗauke ni suka wurga ni a cikin baro. Suka kai ni wajen mota kuma ba ni da hijabi. Sun riga sun cire min hijabi. So da aka je da ni aka shiga da ni motan da su Zeenah da Sajida suke. Ashe ita Sajida ma sun wurga ta ne a nan ta ce tare da wani brother kila ma an kashe brother. Tana dan da na shiga na ce ina Sajida ta ce magani nan sun ɗaɗɗaure min hannu ne. Sun ɗaure min hannu sun ɗaure min ƙafa kuma ba zan iya motsi ba. Sai na ce to shikenan sai na ga Suhaila tana zaune Zeenah ma tana zaune. Ita ma Suhaila an daddafe ta. Sai daga baya suke gaya mun ita ma fuskanta don ita ta yi struggle da su ta yi dambe da su sosai kafin bata yarda su ɗauki malam ba sai da suka jikkata ta sosai. Don haka sai abun nan sai Zainab da ta ganni ba ni da komai a kaina sai ta ce umma bari in cire makna ina ita ma chado ɗinta an cire amma dai tana da makna ta rike. Ashe wani ya zo ya kama ta yana ta dukanta wai zai cire sai wani ya hana a cire mata amma ni kam da shi dama da shi suka ja ni. Sai Zainab ta ce umma bari in baki nawa kai na ji daɗin wannan abin da ta yi min. Ita ce umma bari kai in baki nawa ni sai in tsaya haka ni ce miki na gode Allah ya miki albarka sai ta bani na rufe ita ta zauna ba ta da hijabi haka ne. Da yake fuskanta karami ne da haka ya mutse ni sosai amma dai at least I was more comfortable with it without maimakon in zauna haka ne. Shikenan aka je da mu to da suka samu a cikin mota sai suna cewa kamar suna son mutane su ji sai a speaker za mu kai ku asibiti ne asibiti za mu kai ku. Sai a raina na ce oh ashe kun zo ku harbe mu ne don ku kai mu asibiti ko ai ba ma ba mu da wani rauni ko kuka harbe ashe dama akan za a kai mu asibiti shine aka harbe mu. Amma na fahimci suna son in ma da brothers around suna kokarin su nuna sai ina tunanin cewa maybe za su je su kashe mu ne ma suna dai ƙarya ne. Sai suka kama hanya suka tafi da mu sai muka ga depot suka yi na ce to wannan ne asibiti. To amma da muka je sai muka ga asibiti suka je da mu asibitin su na cikin depot. Da muka je sai wani soja ya zo sorry madam wai yana pretending wai yana jin tausayina sorry did you have any gunshot na ce yes why is the one na ce sorry sai na ji wani yana mishi magana sai ce it's just for media propagation which means cewa suna ɗaukan film ne suna sorry kaga ma mun mutu sai su ce ai sun ma cece mu kila ma Boko Haram suka kashe mu su kuma sun zo ne su cece mu. Allah kaɗai san shirin da suka yi ina jin wato sun yi shirin wasu ƙarerin da za su yi ne inda abun sun zama successful sai kuma Allah ya burga musu tsoro. It's just for media propagation ni a raina a lokacin na ya tunanin to ma sun zo da wani ɗan jarida ne ya yi magana ba zan ma ce ko mutum da ya riga ya ce for media propagation. Daga baya ma nake gaya ma malam ai na ji shi wannan yana cewa is for media tunda inda suka kai malam daban inda suka kai ni daban. Shikenan daga nan suka ɗauke suka muna nan sai suka ce you will be taken to a better facility. Sai na ga sun fito da malam ni ma sun fito da ni duk suna gungura ni ba zan ma iya tafiya ba. Sai na ce ma wannan ina yaran mu ai kun kamo mu tare da yaran mu mata 3 ina suke sai kawai ya harare na ce ya kamata ku zo da yaran sai a kai mu tare sai kawai ya harare ni na ce oh
wato mugunta kenan. Don haka muka rabu da yaran nan, ba mu san me ya same su ba. Don haka mun daɗe muna asibiti, ba mu san addu'an da za mu yi musu ba. Sai dai mu ce ni dai tun da we are separated da ni da malam, ba muna tare ba ne, ɗakin shi daban nawa daban, kuma suna kulle mu ta baya. Kuma mutanen anyway kada in tsallake in je na. To daga nan sai suka kai mu 44. To a 44 aka kai ni, aka je aka yi x-ray, aka yi operation, amma ni operation ina crudely suka yi. Crudely sun dandanne ni, maza da mata sun dandanne ni, kuma suna ta min dariya. Sai su ce ga wani bullet nan, sai su cire. Ina jin zafi, amma ba sun ji ban yi ihu ba. Sai dai in dai ji zafi sai suna dariya, suka ce you know she's a struggler. She's a struggler. She's very strong. Sai su fincike wannan, haka suka yi ta mun, suka cire wasu daga cikin bullet din, sai kuma suka ɗinke mun wajen. Ka san ba yin haka ne. Sai suka ɗinke mun wajen nan haka. Nan akwai inda bullet ya shiga, nan ma cinya na an harbe ni. Dama nan ne ni duk bullet din a nan na ji, ashe akwai na nan. Amma dama ba zafi na ji ba, sai dai na ji abu na huda min ciki, kuma na ji ana kwashe abu. To amma nan ta yi rami ne, su suka yi shi na nan, na fitar da dan su fitar da dan bullet din, sai suka kamar ana ja ya dawo na, kila su suka huda nan dan su fitar da wasu bullet, sai su danna ni. Har ma na ce musu, but why did you not use anesthesia? Suka ce we use anesthesia. Sai suna ta dariya, sai ji suna ce she's strong. This is she's a struggler. Sai suna ta mugunta sosai suka yi. Daga nan washe gari ban san what happened ba, kila ko abin nan sun bani alluran wannan Fenigan ne ko mene, ko kuma dan na gaji ne. Na sai san kila na yi bacci da safe, sai wata mata ta zo, ita ce ma ta dai nuna kamar tausayi, wata hajiya, na ji hajiya suke ce mata, tana ce kusannin kaza ko za su kawo min ruwa in yi wanka, in ba zan iya ba za su dan taimaka min da in yi wanka. Sai na ce musu su zo, amma dai zan iya yi, sai dai su taimaka min da wasu abubuwa a nan cikin ɗaki, duk ba wani wanka ba ne, kawai za su guggoga jiki dai haka. Shikenan daga nan kuma sai wani ya zo ya ce wa za a kai mu better facility, kamar yadda can aka ce aka kai mu Kotibo, za a kai mu better facility. Sai na ga an zo an fito da ni, sai na ga malam shi an sa shi a wata mota, ni ma an sa ni a wani a wata mota. Ina kwance har muka je Abuja. To ni kila ban dai sani abun nan, muka je inda suka aje malam daban, inda suka aje ni daban. Ni ma sun je sun yi mun x-ray. Daga nan kuma da dare bayan sun dan zo da abinci haka, tun lokacin abun ni ban iya cin komai ba, sai wannan abincin da suka zo na dan ci kaɗan, na ma ce ma mutumin ya kawo wani irin ruwa, na ce ni ba pure water, na ce ba na shan pure water, ba swan ne. Sai ya ce su wannan suke da shi kawai, in ba zan sha ban bari. Shikenan ban sha ba, tunda ni ba na shan, zai samu ƙara min da masifa ne. So ban sha ba, tunda ni kyaman shi ma nake ji, tunda pure water din wasu dirty water ne, ba wani pure water ba. Shikenan. So bayan wannan sai suka ce za su kai mu better facility. That was lokacin muna 44 ma, lokacin zan shiga toilet na ga malam, an fito da ni ta inda malam yake. So na ga malam, alhamdulillah na san dai at least malam na. So amma kuma na ga lokacin da za a je da mu Abuja, shi ma an sa shi a mota ne, so na san muna tare. So da muka je can da dare, sai aka zo aka ce kuma za a kai mu wani better facility. To ci daga nan ne sai suka kai mu. Da na shiga mota ne, shine lokacin da malam ya fara gani na, shi ya ɗauka mun kashe ni. To shine muka je aka kai mu DSS hospital a nan Abuja. To lalle wannan asibitin, kai bakin ciki da kaga ga duk wannan abin da ya same ni, ta yadda zaka san ni, ta yadda na gano wa'annan ba ordinary doctors bane, dan ba su da tausayi. Dalili, ni abin da na saba, doctor yakan tambaye ka me ya faru da kai, ya aka yi ka samu raunin nan, me ya faru, kila har ya nuna tausayi. Su ba sa ce maka komai, kuma ba ka san su ba za su gaya maka sunan su ba, sannan kuma ba ma za su ce maka me ya same ka ba, suna zuwa su yi treatment ne kawai. Don haka wato kai ni ban san, Allah ya kiyaye wani ya shiga irin wannan halin.
dan wato ba kuma gashi an raba ni da malam kuma ba ni da alkur'ani kai ni kuma ba na son abin da zai raba ni da alkur'ani ba alkur'ani da a ce da alkur'ani ma sai in rika karantawa ba alkur'ani sannan kuma ba malam ba wanda zan yi magana da kuma ina jin tausayin malam a raina nace Allah sarki da dubi duk wannan bala'in da ya samu bawan Allah nan an kashe mishi yaran shi yanzu an zo an kashe uku kuma a gaban mu ba mu iya komai ba gani na san lokacin na su Ahmad nace wallahi dan ma dai ai da a ce na sani ni ban ma san an tafi da su Ahmad ba sai da ya zama late by the time da naje Husainiya muka dauko Mahmud ni Mahmud kawai na sani ashe yara suna ce mun su Ahmad ma an tafi da su ni ban ji ba ni na Mahmud kawai na ji sai daga baya suka ce mun sannan muka rasa inda aka kai su sai daga baya nake cewa kai ni da a ce na sani ne da sai dai su kashe mu tare zan yarda su taba min yara ba sai dai su kashe mu tare to sai gashi wayannan an kashe su a gabana ni ma an harbe ni ba zan iya musu komai ba ban ma iya taba su ba dan I was so weak ga su a gabana ban ma iya cewa gashi bai rini rungume su to sai ina ta tunanin malam ina ce kai yanzu wannan bala'i wannan bawan Allah gashi an harbe shi a ido sannan kuma gashi an ratattake mishi kafa dan ga POP duk an tun ma muna nan yara suka ce ga duk kasusuwa na a tsatsage suna gani to sai naga kuma an shi kaɗai a inda yake ni kaɗai a inda ne ba wanda zai yi consoling ba zan iya consoling din shi ba zan gan shi ba kuma kawai shi kenan so shi ne ma abin da ya mafi damuna sannan kuma ga waɗannan marasa rahama ɗina ko tambayan ka ba sa yi ban taɓa ganin likitoci wadda ba su tambaye ka wai me ya faru da kai ba wanda ya tambaye kuma ba za su gaya maka menene sunan su sai zai su zo su yi treatment su tafi haka muka zo ne mun yi fiye da ma wata mun yi kamar wata 2 a hakan sai daga baya akwai wanda aka sa yana kula da mu wani mutumin kirki ne ko kuma idan mutum ma yana da kirki to suna mishi sharri za su ce wa abun nan haka ba zan ma faɗi sunan shi ba amma mutumin kirki ya taimaka mana sosai shi ne ma ya nuna min tausayi ya zo ya ce min abun nan ai duk abin da ya faru mun san ba laifin ku bane kuma duk an rubuta an kai ma shugaban ƙasa kuma lalle ya yi tafiya ne amma in ya dawo lalle zai yi wani abu kai kila shi ya ɗauka cewa sincerely ya ɗauka cewa shi Buhari bai sani ba bai san cewa ashe Buhari da shi aka haɗa komai ba shi ya ɗauka bai sani ba sai yana cewa shugaban ƙasa duk mun rubuta mishi duk abin da ya faru mun san ba laifin ku bane mun san zaluntan ku aka yi amma duk an rubuta mishi kuma in ya zo lalle zai ɗauki mataki fatan mu da Allah ya sa malam ya samu lafiya dan ko ciwon shi akwai tsanani yake gaya mu shikenan shine kawai ma wanda ya nuna mun to sai ya gaya mun magana mai kyau ya kuma zo mun da alkur'ani kai da na ga ya zo da alkur'ani da wasu abubuwa ya haddasa air freshener wasu abubuwan ci amma da na ga alkur'ani kai na ji daɗi kai ni ba zan iya muku bayanin farin cikin da na yi for the first time da na samu alkur'ani sai zama shikenan alhamdulillah tunda ido na zan iya even though wannan da suka daddaka ba zan iya karatu ba na gani da shi amma ina gani da wannan don haka sai ina karanta wannan alkur'ani din sai ya ɗauke min wannan kaɗaici da nake fama da abun nan irin halin da nake ciki sai ya ɗauke min wannan sai zama cewa kuma amma ina cikin damuwa ban san halin da Zainab da Suhaila da Sajida suke ba ban san ko an kashe su ba ko suna da rai me ya faru ba mu sani ba shikenan haka dai muka zauna a wannan wajen ni sun yi mun operations sun yi mun ɗaya wadda cire ashe a sai da suka cire a 44 sun bar wasu a cikin sai suka ɗinke shi suna son wato sai cinye abin nan amma da muka zo wajen SS to lokacin da za a yi mun operation cire alsasan da yake sun yi mun epidural anesthesia ba irin wanda ke baka san inda kake ba sun yi mun epidural ne da haka na ji suna cewa da suke kwanci a suka ce a'a me yasa aka daure da kuwa haka nake tafiya dudduke ba zan iya miƙewa ba dan sun kama nan sun daure haka sun dinke shi sai na ji likitocin na ce a'a me yasa suka dinke haka suka dinke wajen to dan ya kamata su bar wajen ne in an gama kwasi suka bude suka da su ma suka bude suka da nan ciki suka bude suka ciccire bullets amma sai zama sauran guda ɗaya shi ma ba su gaya mu ba Allah ne ya kama su wata rana
wani wanda shi ne kamar shugaban asibitin a lokacin ɗan SS yana magana da wasu manyan shi sai yana cewa an cire bullet amma akwai sauran guda ɗaya wanda ya yi locking a nan wani wajen da ba zai yiwu a cire ba, an cire za a samu matsala, to shi an bar shi shine wanda ke tare da ni yanzu. Amma na ji suna cewa me yasa suka ɗinke haka, to amma su da suka yi operation ɗin sai suka bar wurin da cikin da wurin sai suka bar shi a buɗe, sai zama ana dressing da cinya da wannan Allah ya sa bai fasa kashi ba. To kuma sannan akwai rigan da na sa, yadda na sa rigan nan haka nan, to ina da riga a ciki wani plain riga ya fito, shi Allah ya kiyaye shi yana nan a wajen yara na Mashhad, na ce su tafi da shi dan shi wannan sai an SS din suka batar da shi. Wani abun mamaki ko shine bullet din ya huhu da nan, kun ga ta nan ne ni naji abu na shiga, bai shiga nan ba, nan san ba ni da rauni, to amma nan ma ga bullet din ya ratattake nan, ya ratattake wannan riga coat ina na sama, ya ratattake na ciki, amma bai taɓi jikina ba, san ban yi rauni a nan ba. Da na nuna ma suna ta mamaki yaran da suka farkon visit din, sai na ga kun ce kun ga wani abun al'ajabi, ga kayan nan ya ratattake nan, to akwai wata RSS da ta san ba sun bar mu kaɗai ba ne, tana jin ina gaya musu, to ni kuma na kai musu rigan ne wai don a ɗinka min hijabi tunda ba ni da hijabobin. Sai wanda wannan mutumin da na ce muku ya yi mana kirki, sai wanda abubuwan da ya siyo min wasu dogayen kayayyaki baƙaƙe da makna'a da wanda nake sawa a lokacin, kuma ni ba dai irin wanda na saba sawa. Sai da suka zo sai na ce musu zan ba ku sample ku kai ma teliya na wanda ta saba ɗinka mu. Ashe da muka shiga mota za mu tafi, sai ta aika ita wannan muguwa, ta je ta ce Hajiya ta ce a bata wannan riga, ta fasa bayarwa. Sai daga baya da na ga yara sai suka ce ai ya ta ce an ce a aiki ba, na ce ni ƙarya ta yi, da yake ta ga ina nuna musu wajen bullet, dan ka san duk tare suke, da yake ta ga ina nuna musu wajen bullet ta ɗauka wai za a je a yi abun nan da shi ne. Sai na ce shirme kawai, ai jikina ma shaida ne dai ba kun kashe ni ba, tun daga ga arsase ga duk abun nan a jikina, sannan kuma rigan ciki ma bakin wanda ban basu ba, wanda na sa a cikin coat ɗin shi ma ai gashi na arsashi ya huda shi ya huda nan, shi yasa ma da suka zo sai na basu, na ce su tafi da shi, da suka zo zama da mu a Kaduna lokacin da aka kai mu Kaduna, sai na ce su kai su je da shi can, tun da dama sun zo hutu ne, na ce su tafi da shi su ɓoye, zai zama nan gaba mutane za su gani, ko da mu an kashe mu za su ga abin mamaki da ya faru. Nan an gashi bullet ya ratattake amma ni bai taɓi jikina ba, amma nan wajen nan ne kawai da cinya da ciki, nan ne harsashin ya huda, kuma cinya Allah ya kiyaye kashi, san bai shafi kashi na. To shikenan dan dai muna zaune a nan muka gama, har ma mun warke, at least warke wanda za a ce at least yanzu ba rauni da ake dressing, sai wasu abubuwa kawai wanda ba a kan rasa, kuma bai kamata mu zauna amma sai suka ci gaba da tsare mu a asibiti, mun wajen wata 3 a asibiti. To har sai malam ya ce musu to in kuna son ku ci gaba da tsare mu, to asibiti ba wajen tsare mutum ba, ku kai mu inda kuke tsare mutane sai ku tsare mu. Amma yanzu ba yadda za a yi mu yarda cewa mu muna asibiti wai kawai don a ɗiga mu magani a ido ko a bani magani in sha, ni ma zan iya sha. In kuma ɗigawa a ido ne wanda ba zan iya ɗigawa ba, malama za ta iya ɗiga mu. So ba a buƙatar mu zauna nan, kai mu inda kuke tsare mutane, in dai tsare mu kuke son ku. To shine dai daga ƙarshe dai suka kai mu wannan gidan na Maitama. Ya zama a nan muka zauna, kuma bayan cikin Ramadan shi dai wannan mutumin kirki shi ya mana wannan kokari, sai zama an zo da yara, aka ce sun yarda yara 2 su zauna da mu, daga baya ma suka bari har 3 suna iya zama tare da mu, sai zama yaran suna zaune da mu suna taimakon mu da abubuwa, don lokacin malam yana ɗingishi kuma baya gani sosai, kuma hannun shi ɗaya ma baya aiki, hannun dama ne ko hagu, na manta, hannu ɗaya dai baya aiki, so ba abin da ma zai iya yi ma kan shi, dole ni ne zan mishi wasu abubuwa, kuma ni ma gashi ina fama da kaina, kuma kafan nan yana ta ƙara damu, sannan na fara fama da wannan matsanancin ciwon ciki wanda daga baya an ce a sanadiyan bullet da ke ciki na, in ya kama ni terrible, ba na iya komi, ba zan iya zama ba zan iya kwanciya, kai duk abin da na yi ba abin da zan yi in ji daɗi, kuma ba zan iya bacci ba har sai ya sake ni, ko kwana nawa har sai ya sake ni, mugun ciwon ciki ne, murɗawa yake yi, mugun murɗawa. So yaran da suka zo sun taimaka mana sosai, don sai zama su suke yin komi,
da Suhaila da Zainab da Sajida su suke mana komai. Sai da su Suhaila da Sajida suka je makaranta, sai kuma aka samu su Fatima Magome da wasu yara dai haka daban-daban, ana ta exchanging dai haka har abin nan, har daga ƙarshe dai sai kuma muna nan sai aka ce ga me yake da suna kotu.